fitowar rana da kuma wani tanakan tunawa da ke cikin minti ko kuma sakan bana iya himmanta da ke ina yi miki so marar adani ki saka da shauki ki ce ta kaya ba ta biyin shigona na baki kaina ki ji tausayina kar ki sa da rana alkawar zana rike bikin ka ja ni jiki ciwon da ke zuciya ba sauransa sanadin ki ne sanadin ki ne so ki ji sirrina da zan faɗa miki kan ƙauna a zuciya kin samu guri da babu mai iya fita ki silar haduwar mu da ke kuma ban zato ba kika ba zuciya da jikina ba da wasa ba maso gare ni karki nisa da ni ba zan jure ba fatana da ke mu rayu da ke so ne ya saka ni na canza kama da zaki so ne ni zana bar rigima idan kika gini zan fada kurama daga ɗaya biyu kirgin zai soma na san baki bari ne na shafa ma daga kasa zuwa mataki na sama ke Nasir M. Sharif.